fuskanci ba ka zuwa aski shagon sai dai kai ka zo ka cike mu waje. Zuwan da nake yi ai mai amfani ne tunda ina baka shawara. Shawarar banza me kake gaya mu? Ni ba ka kawo kwasisi ne kullum ka zo ka cike mu waje. Ka zo ka dame mu da hirar banza. Ya kake gani amma shawarar da nake baka ai mai amfani. Shawarar da nake baka da ce kana amfani da ita. Kai ma da kanka ai da kaga canje-canje a cikin rayuwar. Ni alhamdulillah malam. Kun ga yanzu dai ku yi haƙuri. Ni ma na fuskanci wani abu. Wai gina. Yau ciniki ne kawai ba ku ke yasa. Ake da ba tun da zai kai shi ya san ba ta kai za ka ba. Daga faɗa gaskiya. Assalamu alaikum. A'a mu alaikum assalam. Barka da zuwa. Barka da Allah ya gyara fuska nake so. Abdu bismillah mana. Tawa ka fi mu wannan kantin banza. Yau kwani mai daɗin nan haka. Insha Allah yanzu ma kuwa. Ai ka zo gidan aski. Ah, da aski. Aski. Wanda kan iya Oke, to shi ke. Masha Allah. Ha! Gashin iya yi wannan ɗigai. Yanzu ba a raba kai da shi ba. Hai. Kaga na shagon askin nan. Ka ga yadda ke kyau ba. Wato yadda ka burge ni. Daman na fito gida ne zan yi samu da nake mai rabo mai masa alkhairi. To wannan abin da kamin na ji daɗi saboda haka ɗan zuwa ta ƙofar nan ga wata jaka ta zama alheri zan ma kyautar da Allah yarda za ka ji daɗi. wani alheri. Zuwa a wala Ba na kana kokarin yin nan haka ne. Ba ka bani kuɗi. jaka zan ɗauka maka tare. Ni ba da bani kuɗi na ai kuɗi a aljihu ake sa su ba a jaka wata. Malam wai kai ne ka zuba zai ka bani. Ka duba yanayin shiga ka ce mu ga kuɗi a jaka nan. Ka ɗauki kuɗi na ka bani mana. A To yi hakuri. na hakura bani. Gyara fuska da gashi. Lokaci. Yau ba yanzu na ji magana. To na gode Allah ya Amin. na gode. Amin. Haji mutum. Yawwa na gode. Yan samari. Tunda na fito na shigo shagon na Kadena. Ka ce na niyyar fitarwa. Inda yin alheri tunda na yi niyya. To ba zan fita a shagon nan ba sai na yi. Saboda haka ga wannan. Wallahi kuɗi ne irin mutanen nan ne wanda suke zuwa a kayan suka baka da kaya kawai wacin arzikin ka. Ai wa kanka. Ai wa kanka maza, gashi nan.